alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Sabai kul margantai da su jere da jaryan a tabbatar ku subhanahu wa ta'ala si koyo kan na dini taka na ganda taka koyo kan na da mai taka an bayrin da haikasi bai irko no bai haikan tika bisa da haikan gogati da haikan manti da ti mata na ga kiyada sujin da hallasai dumanti kan sinami asin da hirri am tabbatar da waga da kan ba da kulu da kirko ne san ba suji ta kare kul marganta sai sujo da hallasa mata tabbata wundo boraiga da sahabai ga da borai kan da sahabai ke banda ganan da boryan diyan kalkayando irka sigir su bananta tarifai wondunka sigira zongoran kacin dihin kanta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam a kissa gore wai gucin dita canta hakika annabi alaihi salatu wassalam aka kuto kwara gaba kufur makka irko ne makka labo fere annabi alaihi salatu wassalam kun makka no ya ate annabi wani ate sahabai wani ate mu ganima al-islam kul marganta sai halkun kuna abu sufyan kan ti makka bon kono hakika tu bi zafon dara ku banda annabi alaihi salatu wassalam fakari ku banda wa kadhalika ndacan da habu kuzur kan furo abu sufyan sai ya da mono da zalba kanti abu sufyan dirora halakan tubo bangandi wadin man da irko subhanahu wataala an tubita abu sufyan sai amma mu abu sufyan baka go woni ga baka go zalba waga hakika abu sufyan agwal bore kan gati ba hari ko annabi ga alaihi salatu wassalam bala annabi ba abu sufyan no halmanci musu annabi alaihi salatu wassalam agba abu sufyan baka sine sando wadin ta irko subhanahu wataala amana abu sufyan hawandi amma abu sufyan lokato ka tubi ine kalanun dunyana abu sufyan nganda annabi alaihi salatu wassalam imma bai kate motaci kan abu sufyan ga hawa annabi halmaci masu doran ni kana annabi doran di addina maga da kai ni kana annabi kai na addina maga hala abu sufyan annabi gare makka addina maga amma hun kunin gane ya annabi sanda shi addina maga kazalika annabi alaihi salatu wassalam ya fasi addina maga abu sufyan abaika annabi alaihi salatu wassalam amisa misibirino kan hakika irko diyono kirko ne samba hala abu sufyan ati kaga bai kan ti bahari ko annabi alaihi salatu wassalam kutun alkawli kan annabi alaihi salatu wassalam shida ti dal janna abu sufyan ini abarkutun alburiya kirko ni farhan dal janna zan dunya bo abu sufyan hanaka hani na gaba gun dunya nan kan buyen sallata abu sufyan ga bore gogi he abu sufyan winnanta abu sufyan go kanin buzangara ane bore si wusi he ay buyon maga hakika zahan ka hane tubi kalun kun kino kai ba gun dinyanan wallahi ay man bai kisan la sallam ba sur fallan ay man bai kitari kalmai fallan sallam ba sur fallan ya dum mono ay siji shale bai kisan mi sallan zahan ka hane tubi ka hun kuna wadin sai aram sijo tandai buyon hakika ay gogi dinan kai go koi abu sufyan a tubi son kai hakikin mu furkun dara halan bore jir makka akan ninga bi mana sai lakadan makara ane makka bore sai burkun gurje furun windira ku windi me dabin gabon halane bore sai burkun kan furun gundora anga abu sufyan undora burago halla santi wani mu annabi te kanganan in sudu ko kada bore mbon kasun bi mana bore kan sinda misala labari burkul kandu labari kan da dai dinga furingu kwaru ndora inga halati to kula ste wongu ya da mono al-islam bo bengo makka mu wahala annabi to kwara alaihi salatu wassalam kai go lamba ngal dina sai goga tugu isba bore mbengi ga to borone kulu iskoy kan ibon ibima na jahil tare bon wadi sai na damo ne no bore sai burkulma duka furingu windira kingu windi me dabin gabon ya dinga isbor fokku dorandi annabi alaihi salatu wassalam ago kundara an kunda fai mu zabane hinka muhajirai inganda ansari amma lol hinka kulu isikal mana muhajirai ce zama sa'ad ibn ubada an sanni fosalan kan magaina lolo ye kitaga innu mana az-zubair ibn al-awwam ce na hare lol be romo go annabi alaihi salatu wassalam bande kan tilli annabi go wa kadhalika nda kunda be rokul go annabi bande
annabi alaihi salatu wassalam ago bore bindi bore gwajine igwa banda wa kadhalika gate kamun wa da kambu annabi alaihi salatu wassalam ago ga ma hawi hal manki musu hal hawi ma yan sanda sai kala annabi alaihi salatu wassalam a cikin kun mu san muka bore guna hala annabi alaihi salatu wassalam adigin fundo yiti ganda kala to nan kan annabi kaba hamnu ago gizi mana bariyo garoga kasin mi mana kan annabi sin mo sambu hawi ma yaka go ma hal manki musu ibo kati wani sababo hakikir ko ina annabi berandi ir ko ina annabi munde tusu kwara ne ya kan rayin annabi gare biyo tara maga wa kadhalika ina annabi kaini iri ina kirjiyan gusa ma annabi sai fondara amsu du ko jingaranti wa kadhalika ga annabi jindo dondoli kwaro ne ra ni na annabi alaihi salatu wassalam ago jingar ikandi yo buzugu da kijma na je saymon yadin mono kwaro ne ra ni sahabe kursu mana fondamon wa kadhalika wayno dungara dina maga bal kwaro ne rano ina Ammar ibn Yasir awan hayrahin kakin timana Yasir wa kadhalika ninyo kan timana Nusayba kwaro ne rani ni wi addina maga al-islam tare shahidi sun tile kai sun tingudu addina ra kwaro ne rano intero won tesi to kwara ne ya hunkuna feri hakika arano al-islam tare sintin ya dum mun al-islam tare ko kuwin dikka ara matka annabi alaihi salatu wassalam an kida hal hunkuna addina aguwindi kaye makkan na madina matkan gondi aguwindi kalam ko kuru kalam kun kalam yeka windi furun gusora yawo no addina fur wat kun makkan na madina da dai afatta asige ka ko windi ka fur makkan na madina annabi alaihi salatu wassalam ago furo son kai annabi ane im wongu sata kul gayi aga ba so kon fonen dan so kon yongo bore mirgana irsi jirsu bananta kanti tarife wondun ka sijir kan irgidi annabiyan mikise tabzana tarife yadi mono irgidi borsu bananta yan kayan ka annabiyan mai banda kayan guga annabiyan mai fonda gana da bor yandiyan ngai moy kise tabzana tarife borkan wanda tarifi sijir kai to nandi ay alhasan abubakar ay girko subhanahu wa ta'ala warai borkul kan ne ga sijira solenda sijira irko subhanahu wa ta'ala mir morgom nura irko mir morgu jannatul firdausi annabi alaihi salatu wassalam son kai kane mu musata kulgayi an Khalid ibn al-Walid an kawani an da kuma na kamun wari harai ane Khalid ce amsan mun ga bandin mana sojayan ago Khalid bin mana Khalid bande aslama wa kadhalika da Salim da sahaba fokasi ne Ghaffar wa kadhalika da kabilayan katun bi mana larabai kabilayan Naam kabilewo hakika ifurmana Khalid bande annabi ne ifurmana Makka fonde be rokan go ganda hari im ko kejewi ka koy ku windi kalinge mi cerku mana safa tondodo annabi ne ce aram makoy borkul kan ku bandaran wongumaga kan fatta kanin gandun daran to aram boredi aram mi margirse aram mi gata aram mi dine kan mana safa tondodo mi cerku be non buriye kan gararan si to arma di aram mi hawkan de se korfaranon yadno ayekane az-Zubair ibn al-Awwam si inga mo fattan ninga wongu satang mo kambu hari annabi ni no liwal annabi ninge mo furmana Makka fonda kanga furanda be na hari nge mo ko kijewi ka furmana Makka kwara be na hara hakika annabi alaihi salatu wassalam anim dirkidira kalinge mo cerku be mana haramura burwade mo ifurun fondo ni kan ni yamarda nam Abu Ubaidata inga mo kadhalika agwa annabande ke gaborera hakika igo wore kayen gwa annabande alaihi salatu wassalam kamar ganninga sola kan goyi bande amma ngewo hakiki ne wongu jine kusi kambara katun mana kore yanda hikan gi mandu wadiyan nge no fur kamar ganda annabi alaihi salatu wassalam nodin Makka goro ganda bero kan timara fondo burunga kan fur Makkara to so kambe kulu ini kuddabu borsi fur Makkara bo kusu fatta na kulkan ne fattanda fonde kilki furanda annabi alaihi salatu wassalam ani sahaba in furanda fonde ni wadin se hino Makka hakika fondo kusino kadde sahaba no go fonde bon son kai kunda sun tinkan yoti iwo koy burkul go fonda karra annabi alaihi salatu wassalam ni yamar an furu yawono hakika ifuranda Makkara annabi alaihi salatu wassalam go koy
yadin mono sahabai kan ya sai nge mo kulu furunge mana fondera amma ine sahaba yan wi fondo wadara katun bor yan kan yan ikoy ku tangam ikoy ku sola nge mo ngunda ande matkidiya irgore way wucin dihin zantarada iwi sahaba kasine kirzu ibn jabir al-fihri وكذلك عند صحابة كسيني خنيس ابن خالد ابن ربيعي بروني ين an kase ni wi ifal jano ifat jamara ifat kundara ibano ngi furan makara fond fodo hare kan ta akagar wiza makara samu yango na kenya fatta inge wote inge wo zeno karingem gandun sahabai wani sai bore wai ko kubandai in sahabo ne yan wi hakika aka kasabanda lalle annabi alaihi salatu wassalam sahabai kenya fatta inge mo itangam dubur wadi yan ken sahaba wi hali wi ra haykan tuma na burwakin lihinka wadin banda ni kurkan kam wa kai di ndaga alomare inge mo ni margu ikonde bi mana batama karra nabi alaihi salatu wassalam ni ikonde to ilmu tidinyan alborfogon kasini hamas ibn qais alboradin kan ningu wongu jinen sola kan agonga tokobay sola ndinga yaje da haya kul wondo guga ha filana ifono no ba matewo anne hakiki wongu ngo sola nganda ndab gami wane wo wongu jine wane wo kalenge mo wongu ndan nabi wa kadhalika ndan nabi sahabai to hamas bin qais lokoto kan batma dungu kadi satakan kinan da furanda adi soje adir ku zuru anin wongu jine kul furga bade gidi zuru kala ka furun kwaru ndora akati wondo gane ngonde sa porto da binga ba fumo da binga ba wondo na sa fanda mancinin no ne niga wongu ndan nabi nun wongu jine sola ane wondo si dabu dai no si bai kan goti tare no dabu kan wondo mo dabu san kai aninga tawjin da yante walli mun doni jin da yante ane wondo si innaka law shahidta yawm al-khandaqi yawm al-khandama idha farra safwan wa farra ikrimatu واستقبلتنا بالسيوف المسلمة تقطعنا كل ساعد وجمجمة ضربا فلا يسمع إلا غمغمة لهم نهيت خلفنا وهمهما anen siwa kan wote tareno hakika batma dungu batma won kuna irsoje kul karkasai hala safwan ibn umayya wa kadhalika da ikrimah ibn abi jahl ikul zurin maklabona hun kuno ba fotino ngarbe kusino boden kuzuru irmi ilmu gandun da tokobay no hay kunno ni sima ka tokobay mana tokobay heni yadin mono dubon kan ga sandukan hakika igobore karkaryan kan sinda alhali yadin mono igobore bon isan sande kan sinda alhali wadi ce dabu mo gidir mahallas ininge wundo mo dabu nge bon nge mudu kiti dumi sakai Khalid nam asimma kisne kalaka makara aninga alkolo tonen na kan nabi alaihi salatu wassalam aninga imce kubi mara safatun dodo non no Khalid ka ginga wongo zumandi non mo na kan dine zin ka kande yadno az-Zubair ibn al-Awwam ngmo jilam adil kufuro kala kaga annabi jina alaihi salatu wassalam akaga gay mana hajjul aswad tondo jarga halato nan kan ajin wore se batmara halina khayma kar annabi alaihi salatu wassalam nodin batmara agogoro kan annabi alaihi salatu wassalam batu son kai annabi alaihi salatu wassalam aka kufur makara aka kufur kala kaga to har modo annabi man kenan kulu bore go annabi jini katul muhajirin da ansariyan yar mono go annabi banda hari yar mono go annabi sikka mun war ndikan bo hari annabi sun muka sinai kala kaga to hajjul aswad do lokto kan annabi to hajjul aswad ana summu son kai annabi windi an tawafote agwa annabi kan bara bundu fo kan wanda hangai na'am kan korganji kan dottije ga yinge kan bera wadin mago annabi alaihi salatu wassalam aga marganda makka kaba du windan tar kaba ra harai hay kan ko to haltoru zangu hin zanda waidu alfawfu wanda aga da ke alfawfu mu ne zangu hin zanda waidu no gono annabi alaihi salatu wassalam aga tore gorun dinga to e bimana dinga bundoni aga so beji titigize dinga bundoni annabi alaihi salatu wassalam tor kulkan ga to aga irko subhanahu wa ta'ala ayi woni chokir ko gani mace sai kan cimo ka taro zuru zamtariya hakika gu zurnu annabi goga ayi woni cewa ago tori tsubu ago tori zeri nam yar mun annabi tonta ayi fo ko ni
ci sai kan cimo ka hakika waskul kan cin bangai kalam tari ganandi tari wo zure kono kan zuru as tabbat bat mara annabi go tori te gizeri agoga ay woni kyau agon tawafo te min manan kararo mu kala annabi windi gaban san kai annabi alaihi salatu wassalam ane ima warakan sai kaba kilago kan ti Usman bin Talha annabi ni maci iko Usman ce annabi ya mara ne am kan kila san kai lokacin kan kila ta kaba fere annabi furma na kaba ra hari lokacin kan annabi furka ba ra hari aka saban da kaba gonda bi mana bunjir iddu annabi furka ba ra aka saban da kembu fo kan te danga kusan da alhali annabi kemborin ceri wadi man da ka saban da turu yankan gara hubal da ya tori beri yankan gono annabi alaihi salatu wassalam asubai torin ta gizeri asubai tutubun dinga kamba annabi kaga foto hinka gar annabi Isma'il ingan da annabi Ibrahim foto yankai ni te surayan annabi foto ni zeri wadi man da annabi alaihi salatu wassalam anir ko mu kureshin kewo ken kaga foto wada sure wada annabi ne ko milali kasun goyi mera waki ka te mana kabara nam lokacin kan annabi na hayo kulkiyar ban son kai aka kasaban bore go fo mayo gayi go gan nabatu annabi porto mo de ye kadabun gabon lokacin kan annabi kaba yati kaba mo ye gadabu son kai annabi alaihi salatu wassalam adirdira haikan tum mana danga kan bakar hinjila sabai kan annabi dira porto mo ko mana fora hari annabi ke mana bonjere ni gamara bonjere hinki wasi kambu hinki kasi kamu wari bonjara foyo mugu annabi jini annabi ke mana danga fo bindo kanara annabi jingar non lokto ka annabi jingar gaban sonke annabi akbar fo kambay kurra danga kambu lokto kula annabi so kabbarira lokto ka annabi kabbar gaban sonke kala kana fo mo feri an kaba mo feri aka sabanda bora kulgo kai danga saf kayan yugan na batu kadi da annabi fatti fo na goy lokto ka annabi fatta an porto mo feri irbe mo kan porto mo go halbe na hari annabi go bari ta halbe ne lokto kan annabi mo ye kaferi son ka annabi ni jinda sambu annabi ni la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu saraka wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu annabi sannu ne salan jinde bir wara kulma hakika gani ya harfu kusin ki ganni kimi ke der ko subhanahu wa ta'ala ngi hinnano marga sin fo kulmo tir ko subhanahu wa ta'ala si hakimi nga alkawlo wara yadum monor ko ni banya faba haraka so irko subhanahu wa ta'ala an wongu sate kul sai ingi hinni ka annabi sannoci son ka annabi ne aran mabai hakika alman kulu wa kadhalika nda kuri kulki mun ya da mono da miskulki citi asikale ce tamo hinka aike tami ka kirin kuna hunkuno borkul si citi borkul salam borkul sin da bar fo makara hakika misakul goy kan baran kuna wadi manda annabi alaihi salatu wassalam ane kadai mi sai koyi igo koyi sai danga bore kan kambara makka kaba kilago kan timana Usman bin Talha wadun goyi kambara ninge hargayi yadin mono da bore ken bore hangani zamzam nge mo zamzam dai bore nge mo kilai wa kadhalika ndam hauzu wadun goyi kambera amma borkul kai wi hatta yambon hakika igwara fansa yadin mono borkul kan ina wi mana dorandira hakika borad mo igite kiban ma borkul ki marai wala kangi man wadiyan hakika te kuma ne gono yadi mono burkan inwi diye gono hatiyan bon diyadin iwara yozongu katare kuno ayalo si waita ta kulu bora a won fo bore da idan mana da ize wonno wanda yiti mana diki ka burkan inwi si kula annabi alaihi salatu wassalam ani yaran kurishin ke jama'a hakika aran mabaikan jahiliya rahaya kulkaran gurkati dare yambon irko subhanahu wa ta'ala ni kul barmai gabadai kakan da haikan ba wadiyan wadin banda bol sai karan bol sundaran babai wa kazalika karan bol sundaran kabila wani kul hunkuna asini koy ne bora kul marganta funa adam mu irko subhanahu wa ta'ala kala buga wadin bandir koy na annabi na ay kyau kai irko subhanahu wa ta'ala gani he aran bora kul marganta aran muna da mu kul marganta hakika ina ran taka katun mana alburundu burga wadin banda ina ran dan galiyan iri ya karanta kabila yan dumdum yan da fubor yan hakika armu rubutar baisi man tay kusa kalaram tar baisi arma bai arra bursu bana ta buddar zan tari koido ingi tibor kan gu humbur koyi kabi tibor akulu
hakiki irko subhanahu ta'ala koino kan gabai koino kan labaran di lokacin kan annabi sanno ne ci akagar hakika annabi alaihi salatu wassalam idine a sai haikulki dine kutun mana bode ken garu gin ngi tangam da annabi san kai annabi alaihi salatu wassalam adirkidir kala ka ke bore ndo igo korfara jama'a bobuno kan idi mana dra igo annabi jini alaihi salatu wassalam kula annabi ne isi yaran kureshin yo kan go kai gini ifo naran ga milhun kunai gwaranga ifo naran diyanga hun kuna ayi taran cinara ina se hakika nuwo bor su banantano irin ya kafusin su banante irin ya kafusin su bananta ize isa ai kurji cinga kadde gomni annabi ne isi hakika ai mai cikin ranga ai cikin ran sai kulu kadde sanno kai yusuf ci nya kafusin isi ane isi foi taranga hun kuna wadin sai aran kureshin kewo koi hakika ai naran tan talifo ku saranga wasu bai son ka annabi tanga gornodin jingare alformontado walir mne kaba do non annabi tanga gornon lokacin ka annabi gogoro kala ali bin abi talib tun king bonga ane annabi ce irga ba kiladin zabi kilago annabi kambara ali bin abi talib ne annabi ce ai ga ba irdi yanga kiladin ma yekano irse ya dumono da zamzam mana hangan din won ma da irkan bara irko halasa da irko sujum tabbatin ga annabi na'am ine sanno ne ali non sanno ne ki wal bin abbas ibn abdul muttalib non sanno ne ki ala kulli hali annabi gundo mo da burfon non sanno ne ki lokacin ka annabi ma sanno ne son ka annabi ne manga usman ibn talha dotti jakan sikila go zagayen ine ngene ya annabi ne ce annabi alaihi salatu wassalam ana sai to guna nikila ne ya hakika aran wannan da aran wanda aran hari kun zaro zari birino wadi man da alkawal tonan di yan zarno irko na alkawal tonan di irmo ga alkawal tonan di wadi sai hakika kila ne nikan barang ne aran dumu kan bara aran wannan da aran hari bur kusaran can da kadai ton yanti lokacin ka Usman kilanta son kin won ce baradra akwai da kila gayi kila go Usman din sai Usman ibn Talha annabi alaihi salatu wassalam a goyan kala ka kasaban da jingaro lokacin to son ka annabi Bilal ya mar annabi na samu kawo kababun Bilal mu kawo kababun am koi kita kababun Bilal tallaba da kuma na kabadin bon kalbaka Bilal koi karo hal be ne kaba sai bene lokacin kan barakul ga fonne wadin ban barakul gini kama Bilal sautu Bilal gondi jindi bir hal maki musu Bilal aningi jinda sambu agogata lokacin kan Bilal gocha aka saban dum mana kureshin kai boryan gogoro ka Bilal guna kan hakika bore dum dotti jenno kai mantubi Abu Sufyan ibn Harb wa kadhalika da Atban ibn Asid ya dum mono da Al-Harith ibn Sham borone yayi gogor mana ka ba jarga goma Bilal kayan kulu goge ne karse ngiri tara go cinai ina hakika irko ina asiri berandi kan kuno aka kasaban da asiri sino amma mana sautu wani o amma ma cayan kan gotin mana har mura hala fuwo bon imma cayan wani o ibo ngi sanne wasalan kala annabi alaihi salatu wassalam a fatti ga lokacin kan annabi fatti gonge kala wala dinga kan annabi fatta annabi alaihi salatu wassalam alai sai hakike ma sanni kulkarin wasalan ine matano wani tekata annabi labaran da hakiki wasalan katun mana haikici Bilal ga da haiki wati mana asid dinga in kerguna son kai kulman ganta sabga ne wallahi irgi shirkin ya irko diyono irga tabbatan ni kan sanno ne bukun manzo kuma ga kallir bore kan goro wani san kairgo irbore kan gurgama wara wadi man burkun man tunir da san kun mini filano ko sanno densi wallahi no irko diyono bore ku sabutu kerbande na'am annabi alaihi salatu wassalam son kai afuro harban niki jingar annab furmana ummu hani kangiti mana ali ibn abi talib wayma annab furmana ummu hani wundora annab ko anyimai wadin banda annab jingar raka wakin dihinka warraka ahakku alfawfonni imma salatu duha no annab jingar lokuton walbine feri jino kair ko subhanahu wa ta'ala ta annab ce wadin sai annab alayhi salatu wassalam an rakidin jingar lokacin kan annabi jingar ban son kai we buran aninga sola ngwari sola da haika sola an sola annabi sallallahu alaihi wasallam kan ti mana annabi we mone
kasi ne umma hani annabi alayhi salatu wassalam ani hakika wani duma fo ni solirsi filanan da filanan wani duma solirsi amma bore ni kan solante hakika ali ibn abi talib ci tingi mi wi gatun mana hakiti al-islamai si zamba amma mo zuru iko kufuru nge winde da bunge bon annabi alayhi salatu wassalam tonke afattaka sahaba ido akagar idina hikuki idinai amma bore yan zuru bore mu annabi sandisi tonke annabi alayhi salatu wassalam an bore yagga kabu kan annabi ne borwane yan hakika wallahi yanno wadin banda izu futu beri yanno burkulkan kubande imiwi annabi ne alayhi salatu wassalam burodi yawi agoira abdul uzza ibn khatal wa kadhalika da abdullah ibn aba sarhi da ikrimata ibn abi jahl da al harith ibn nafil ibn wahab da mukis ibn sababata da habbar ibn al aswad da kai natan wala kaynat ngemo ngebor hinkano ine charma ko nenno ibn khatl ngemo kadhalika nya futinan kanti abdul uzza ngande yite babu wa kadhalika nda wo bor fokasi ne sara wo buradin kan hatib ibn balta'atan no tirani ne am koyka samukure shinkeci burad mo gobore kai annabi alayhi salatu wassalam ani imiwi katum mana bani abdul muttalib ira na'am amma ibn aba sarhi hakikin go usman bin affan ngono samu kala kanda annabi alayhi salatu wassalam akun zati ibitan da sai wadin banda tubi atal islama na'am borodin tubi atal islama aninga tubo borendi wa kadhalika da ikrimata ibn abu jahal iza rokan korban darin ngono zai kalingem tangam da annabi makfuranta wati ngomo kadi batmasikai azuru akwai yaman wondo tubi abanda wondo din kaga konzen ceci ingin ko konzen kurni si inga koy kanda am tubi akwai kurnyo sambu yaman kanda wadin banda tubi anin tubo bodenda ta islama kala ibn khatal ngomo halaka so azuru akwai furma na kaba burgara dan kaba kuntani ki dan kaba windi non na koy furu labaro kan annabi sai ne nonno ibn khatal koy furu annabi ne mawi baka furnon ikoyin waran fobu kanori ikoyin wi wakadhalika damasi al-mukis ibn sababata ngamo kadhalika numailata ibn abdullahi ngono nawi nam yadmono sababu kasin wi borwani hakika jinku tubi zagayyan wadin mandan tubo tunan da ridda fatal samtrera wadin se awibin bora ansarira burfo hala ye shirkance zo makka zambodin kate wakadhalika da tubi kafiri wani kate wadin se agwa haikasi malkaika dugundin goniwi amma haris ngamo kadhalika bonno kan nan doran da halmanci maso ana annab doran di agobori kanga annab doran dinga dina wakadhalika ga annab doran dinga kamba ngamo ali ibn abi talib abaina ka wali ko ya ganno da ali nuwi ya da mono barakasi ne habbar ibn al-aswad halaka so ngano ti boradin kan garo annabi zo wose lokacin kago hijira hakika ngamo ina zuru wadin banda ikoi kanda a tubi a tal islama anin tubo bodan di mandu kawi ya no da kai na tane ninge mu bari kan mo ce charma ko ne no ini afawi fanda afa ibn al-hajj al-asqalani rahimahullahu ta'ala ane hakika haikiko kiwi alborera to hala albor ahakku kiwi ya dum mono do wobor iddu kiwi wobor iddu gono kiwi kan wobore wa hakiki borenno kayan afokulu atangamu do hare kambo da zamban da hasaro kan bora ce cikite kan sai in borawi nam kabi mun zuhair agobore kan namni sele da namni dai idwa ngumo mawi ngumo don ko berno kan di donu gungera kasobe kan debo lokacin kan labaro toga anya kufusina no ko ya sambu kande ina da mana wo burban kariyarra dawu hijabi yarra kan bo kusida kalika to da annabi alaihi salatu wassalam lokacin kai fura annabi ko ne
jingar kaban son kai aninga kamba san muka da annab kambara agogora annab jine kabun zuhair son kai lokaco kan ganda annab musafa in kan man da kambe ana annab sinig bai borkan kamuno goni kambara annab na si gina da ana annab si tunguno tikabun zuhair hakika kan ya markine burku kan duwa mawi ai ka mu mutu be mutal salama to kanin go kabun zuhair no halagin mutu bo bangandi hakika bora batmakul go zingi igone mkabu wi mawi kala wi za ka tu na tal salama atubi wadin banda kai nodin batun fallan kara da ayyukan nabza mu koi ne ya no da wahshi ibn harb wahshi barakan na hamza wi ngamo agobo da kini sel ne didwai mawi akaga wiza wahshi mu tubi wiza hali to do labaru kulu wahshi tubi atar salama ya da mono agobo rera borikan do borikin ne mu wi kan timana hindu binta utba bin abi mu'ayth awani izo kan giti aba sufyan wando kan ni mahamzu wi halin mahamzu ta sanwa wala hamzu binawa ngama gobare ki ya margini didwai mawi akagar wiza hindu mongu atubi atar salama nam lalle bore ga bagumo amma cindo ibaye kul tubi bore kul kabadai hakika ko tar boro a hakku kan iwi wa kadhalika ndawo bore iddu kange mo hakika iwi cindo tubi no cindo mo hakika ininga igoringa addin zinabun hala bima da hayato isi mana fundi ciniga so a cindi irgo koban dir hino gorara safwan ibn umayya wa kadhalika na fadalat ibn umair matkan itubo teda wa kadhalika na matkan na goranda makkara fatu makkara hadaga ce barke madina borai mir kubai borai waygu cindi guwan tara insha Allah na kiddu dai kuma dum mizan hasanati min ikhlas na kira tilkum ya firsi subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.